na sabuwa. Lale lale hajiya soyayya daɗi. Yin su fitin ba sannu su dole in cashewa kai kaɗan wani jita anu sannu suke wakara anu mai wake ba yaran waka ba in maganar waka ce sannu sani na saba ne na saba anu ba na gajiyawa kauce kauce ba mi kauce kauce dan daudu kauce kauce sannu sinare dan daudu ba ka iya waka na zarce ka to kai daga to ga jawara ga kwamro ga yan daurin aure kudin daurin aure su ne abba su kusa kar a daure aure da huta da kisan bar Allah lilo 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 dadi daga sama waye zan gaidawa mai duguri can zanje hanan ke zan gaidawa takai hanan ta kyauta masu nosi na godewa hanan ta so ta kawa karton ba masoyi ta yan mai duguri hanan hannu ke gaida ki hanan ta so ta kawa karton ba masoyi ta shamakin walin hausa ya mana halin girma yusufatun ba yusufun hawa yusufatun ba ina gaida ka yusufatun ba yusufun ba ina gaida yarin yawewa kika zaba ta ce mana tun ba kawa yusufatun ba yusufun ba ina gaida inda kin zaba yusufun hawa kar na tsaba kirshi na atamfa yusufatun ba yusufun ba ina gaida ka tamba na gaida ka yusufatun ba yusufun ba ina gaida ka alhaji Ahmadu nawa na yaba ina godewa yusufatun ba ina gaida ka kanan bature sarkin musulmi ali ne yake wake yusufatun ba ina gaida ka kanan baba Hassan Nasarawa dan daurani na yaba kyauta yusufatun ba ina gaida ka abokan ka san gaidawa sanu suna yaba madalla yusufatun ba ina gaida ka cewa bu daura malfan daura abe na daura to dan kanki yana wa daga to auta Musa daura auta ta jota to sama auta Musa daura salamatu sala daura to kai salamatu sala taka ke juya dan Allah motsa auda suru nawa auda suru ta so sane sala daura ta so to kai abati sai keti lisa iketi musan galar ta so dan gala madalla maza a dawo a zo a kara a ga mai gari ya buga shi ko mara gari ya gari kawai jalaye daura to Abdullahi silla daura faru kuɗin doma ta daga Ramo police for daura mun ji mutan kasanawa
girgiza girgiza ta kai mulla bugu sosai to zakuɗa bodi sosai taka ke juya juya yarinya tana takawa na tana motsawa suna mata sittin ne ban bari ba albarka dai sunu san ano ban saidawa na ce muku albarka juya juya yarinya motsa ke rabu yare ya taka ku kira musti na gabu taka musti mai taraliya dan Allah juya zuwaira wake ke ma taka girgiza kuku sosai zuwaira ki dan jijire daga kai naja sama naja yan yaro juya dan Allah motsa ka girgiza bodi so dan Allah taka dangarar yan birni ga sano sa'adin waka ine maku casu sosai Aminu Mandir ke zalau Aminu ban rena ba diga shi ban manta ba kai ma zo dan takawa karkata su sosai kai duk wanda bai taka ba sanu sa'adu ban yahewa ni ban yahe ba na ce maku albarka dai wudunai in taka ni ma in dan jijire in girgiza bodi sosai tunda ni ba dan isa kanewa Zayyana ɗan tattaka zayyana ko bai zo lawal agana kallo na aga kai ma ɗan taka tun ba taka kai ma tun ba juya iro bahari ina gaida ka Abdul Aziz tsauri kai ma bare na ba taka juya zakuɗa kai mulla taka ke juya waƙar yin su fitin ba sannu su dole in cashewa kai kaɗan wani jita anu sanu suke waƙar ga anu mai waƙe ba yaran waƙa ba in maganar waƙa ce sannu sani na saba ne na saba anu ba na gajiyawa kauce ba mi kauce dan daudu kauce sanusi na rena dan daudu ba ka iyawa waka na zarce ka to kai daga